Sani daura ga hutu rana ruta. Ina kalbe ta taji mun shirin nata. Ina danna ga bayanin zan furta. Amma saurara so nake yi ka fahimta. A labari na bako da na karbe ta. Abin na san ni ga bayanin zan furta. Wata rana na bar gida na hau mota. Abin nan na ba yana tukin mota. Sai da an bugo waya na ji karar ta. Yana duba ta ga kiran sakatariya ta. Yana amsa da sallama a cikin zauta. Sakatariya ta ce da ni ga sakonta. Ba ka yi ba kuwa har da jakarta. Na ce sakatariya ya sunanta. Ta ce ban sani buga ta da bakinta. Da ta amsa ta ce da ni ce binta. Ban gane ba gaskiya wace binta. Ta ce binta Ali na zo daga kaita. Na ce sanni da zuwa hajiya binta. Saurare ni na taho gana a mota. Ta ce to yana jiran ka da bakinta. Da na ƙara sau na kukulle mota. Sakatariya ta buɗe ofis na ruta. Na ce sakatariya ta kira binta. Sakatariya ta ce akwai wasu a gabanta. Ma'ana akwai waɗanda suka riga ta. Na ce tsallake su duki kira binta. Ta amsa da kyar ta je ta kirawo ta. Sai ga binta ta shigo min da jakarta. Kuma babbar jaka alamun kayanta. Da kawar rana ce sai na barta. Gulba ta yi sallama a cikin zabta. Sai kuma gaisuwar da ta yi na karbe ta. Ana kalle ta yar fara ce ga zamta. Yar siririya jikin ya daidaita. Sannan kwagun sai ta kai ninta. Ta bana za ta barke duk wanda ya ganta. Sai na ce ga gurin zama zauna binta. Da na bude furir akwai lemo banta. Sai na da shi da faro na bata. Ita ce godiya nake a kalamanta. Har manti guda na bata ta dan huta. Sai na ce da binta mai ya kawo ta. Binta ta kawo da kai ina da kallonta. Ni kuma ta da ita kin yi shiru binta. Sai ta yi dariya ta gyara zama binta. Da alama tana da kunyar zancenta. Ta ce ba kuwar ka ce daga can kai ta. Ni kwanan shiru ina sauraren ta. Abinda ta kasa furta zancen bakinta. Daga dai mata lokacin za ya yawaita. Na ce ni ina da aiki gidibinta. Ita ce gaskiyar batu ga zancenta. Har karfin kake bukata ta dige ta. Sinoya da Usman ya fitukanta. Shi ne ba ya ce ta zo ta yi rijilta. Ma'ana Usman ma'azu na fuskanta. Na gane nufinta na da kallonta. Da Allah ka taimakan dan na rabota. Da ya kai nukun abokinka na huta. Da minkar a kurkure na wulakanta. Na ce da ka ce ni na fara fusata. Ita halka ta rayuwa da ikin santa. Ya za a kawai ki zo min da bukata. Ni ban san ki ba idan kika fuskanta. Yau ne na taba ganin ki kawai binta. Da wata tambaya ki ban amsa binta. Da shi Usman ma'azi ya san ki a kai ta. Da ce a kwanja amsar bakinta. Kullum da muna mun daidaita. Na ce binta ke kike so ki wahalta. In har dai kina da lambar shi kirata. In ya daga ki ce a kin sauka a mota. Ni kwatanta miki ina yake ga mota. Ani dan sa kai ki dan karki wahalta.
daga tana kira shi tun a cikin mota mai ɗauka ba har na sauka kan mota da tun yawa nake kiran shi ka fuskanta gasha ya kashe wayar na gigita sai aka ce da ni kawai na hawo mota na lokun ka kai da shi kun daidaita abokinka ne abota mai tsafta da shi yadda za a samu ikasanta da ce da ka taka dan Fatima binta ami zaki ma Usman kika gigita kuma karfin nake bukata na shige ta kuma har waya da shi ya fuskanta shi ya ce in shigo Kano in yi rijista ana zo na rasa shi kar na wulakanta ana ce gaskiya akwai matsala binta amma in kina da lambar shi muganta ne in kira shi kila na same ta na ga lambar da tashi ai sun bambanta ana ce take duba lambar da binta ta duba ta sake gyara zama binta ta ce me ya faru ba ni da tamkarta lambar ba ta wasu wani bace binta ta ce na shige su wayo ni binta kuma shi bane ce na hawo mota na ce dakata ina so ki fahimta har ki san akwai dokokinta yan mace za ta zo da wakilanta ko mahaifiyarta ko kuma babanta in kuma babu su ta zo ta da yayanta amin ta zafi gice kwarai ta gigita abin garta za ka gane yanayinta na ce karki damu ba komai bunta ganin mata wasu wanda na kiranta in ya daga na ce zo nan gabinta mana ya yi babuwa Fatima binta na ɗauko waya na doka a gabanta na ta halfuri tana ji da kunnanta bai dauka ba sai na sake kirawo ta saboda na buga tana jin kararta na ce kila dai yana tukin mota da ce yanzu ya ake ciki in dita ban magana ba sai shigowar darakta da duka mafiya fitaccen darakta da ya yi sallama mun karbe ta ya ce zan wuce Kaduna muna mota shi ne na shigo mu gaisa ka fahimta sai na ce godiya nake yi darakta ai kuma gara ma da kan zo ga binta wasu ma'azu ne ya kirawo ta sun yi waya da shi ya ce ta shigo mota lambar ta kamar ta karya aka bata da mun kira ta mun ki mu same ta amma sai ya ce da ni sun cuce ta wani ne mai yaudari ya kirawo ta amma wasu ma'azu ne baki bulkanta da wasu ma ba zai kira ki bake binta har karfin tana da doka ki fahimta in kika zo shiga akwai sharadodinta ana ce hankala gaya mata darakta na sanar da ita duk dokokinta darakta ya ce da ni ya tafi mota ya ce ya wuce Kaduna ya bar binta abin ta ce ta kai darakta zane magana da kai karka fusata darakta ya ce muna hanya binta to lambar ka za ka ban sai yau bata abin ta ce da ni bara na wuce kai ta na ce ya batu na fim din kuma binta suka ce na ta je ta dawo a fadarta daga nan mai yi sallama ta tafi abinta kwana biyu da yin hakan sai na ga mota da alamun ma'aikata ne a cikinta keke an rike kawo ya hango ta ya ce dan ka hotuka a gaba wata mota sojoji guda 5 ne a cikinta
na ce na gano ta tun kan ka gano ta sojoji suka fito a cikin mota na bandar Aminu zauna a kan mota sai suka tambaye suna neman binta amma bandar ya ce da su to wace binta suka ce binta Ali ta zo daga kai ta a bandar ya ce da su san bai santa suka ce dan ka hutu rara ya santa da an ce ta shigo guri ne da jakarta Aminu ya ce ku hau saman ko ya santa da na ga ta hau saman na gigita dan kafin su fara so har na rubuta sun zo sun yi sallama na karbe ta sai suka ce da ni suna neman binta ni kuma tambaye su wace ce binta suka ce binta Ali ta zo daga kai ta na ce na tuna kwarai kuwa na santa kwana biyu da sun ka gota na ganta ta zo nan kwarai ku har ma da jakarta ni kuma har da kare ba su kwatancanta suka ce ita ce ina kan sauke ta na ce a tun a ranar ta yi kai ta da ma Usman Ma'azi ya kawo ta ta ce sun waya ya ce ta hawo mota ta zo ta rasa shi ta koma kai ta ni tuna ban yi sallama ta tafi abinta suka ce da ka ta kanar zina binta suka miƙe tsaye alamu na fusata suka zara kalfarai na gigita suka ce in ka sha wuya ka nemo ta na ce to ku dakata zan nemo ta a kira Usman Ma'azu mu neme ta suka ce kai ka san shi mu dai mu ga binta suka ce wani har zuwa kasafin mota ita da tana shirin sana a mota ni Usman nake ta nema a wayata da dauka ba sun ka danna na a mota sai na ga ya kira ni na dauke ta ya ce ka kira ina tukin mota ni ba ta da shi ina za ka mota shi ku ya ce wajen ku zan zo in huta na ce yau ƙara so gana a mota ina zuwa ya hangi bakar mota sojoji suna ta huci a gabanta wasu mashi da sani kandi ku fahimta dan wandala ne a baya suna mota sai Usman ya firgice ya gigita ya ga an sami tsakiya a cikin mota da Usman Ma'azu sai ya gigita ya yi kamar ya kudu kar ya wulakanta sai kuma ya tsaya na bishi cikin mota sojoji suka biyo ni gurin mota na ce Usman fito ka ji wata mata ina binta aliyar asalin kaita ya ce wacce binta samsam ban santa soja guda ya ce da shi ka san binta bayan kun waya ka ce ta hawo mota suka ci kwaikwaye shi sai ga ma mota Usman sai ya tambayan wai wace binta wata ce kan shigo guri na da jakarta da ce kai ka ce ta zo okun daidaita ya ce wallahi wanda labarin binta ana je gwamma yau na dawo da dirata sai ka kira ni na taho don huta sai na ce da su mu nemo darakta sai daga mafiya fitaccen darakta da ya san kusan da ta zo ya ganta har ma ya ba ta lamba na ji ta sai ce da ni ba waye darakta na ce mai sadiq fitaccen darakta sai ce ina za mu ga darakta na ce ya wuce Kaduna akan mota sai da in kira waya ta yi kuma gata sai na kira shi sai ya dauka da shigarta na ce mai kana ina ne darakta
sojoji suna ta huci a gabanta shi na firgice ba ya zo gun mota sai aka tambaye Sadiku ina binta mafiyar ya ce da ni wai wata binta na ce binta Ali yar asalin kaita ya ce ta kira ni na ajalin birta lambar na yi bincike kuma na rasa ta sai aka tattare mu duka mamota sai aka ce bara a kai mu ga babanta sai na tambaye su waye babanta sai suka ce da ni kanal ne dan kaita na gigita na ce da gaske soja ya haife ta suka ce ai mijinta ne wa ga minista sai muka kana firgita a cikin mota na ce kana nufin da aurenta suka ce bara mu je za ku fahimta ga Usman Ma'azuka kuma darakta sai muka firgice kwarai mun gigita na ce wayo mata Usman ya ce wayo matata da ranta ku ko in yaƙi ya furta na ƙarfin hali na ce mai jan mota da Allah ka dakata za a ga binta da ranta ku zo mu fita mu ne mota sojoji suna ta huci na fusata wani ya bangare ni tun a cikin mota wani ikon ilahu sai kuma ga binta wana tashi ta kirawo darakta amma sai ya ce ku saurara gata ita ce ma take kira na muta ana fita wayar na amsa ta da binta ta ce ya aka yi ficaccen darakta ta gane ni ba a furta kalamanta na ce wai kina ina ne wai binta ta ce gani nan ta sha zan shiga mota ina za ki je tsaya hadiya binta wani fil za mu je da ke a ciki binta ta ce kana ina ne darakta na ce gani nan wajen hanyar bata ke kina ina na hawo mota ina yin nishe gidan mu wuce binta ta ce unguwa uku a kwatancenta ta ce gani nan zuwa gani a mota muka ga unguwa uku muka neme ta mun rasa wayo binta muna ta tambaya mota muleka nan muleka ba binta muleka can muleka dubbata na ta kira wayar mu ji darakta ya kira ya ji ta a kashe murruta wayo binta ga wasu ma'azuka kuma darakta da baban Khalifa na da daɗi mota sojojin sukan zuba mu cikin mota yana ce da wasu ga mu tashan mota tashar unguwa uku kun santa suka ce ga mu nan za mu shigo ta na ce soja binta ce aka same ta ya ce kamar shiru sai ya fusata ya ce mijinta ne ke neman ta minista ya ce aje an nemo ta amana ta ya ce na hangi bakar mota a bayanta ma akwai wasu irinta sojojin suna ta ihu a cikinta mota uku sun taho neman binta suna zuwa suka ce an ganta suka ce mun ga masu masaukinta ji darakta darakta yana ta kuka ya yuta ga Usman Ma'azuka ni cikin mota suka ce bara mu je gun babanta wasu suka ce a'a sai an nemo ta an ce kar mu je gida sai mun ganta suka ce yanzu gadirin muka fuskanta
su nemo mana bunta. Na ce wayo mata, Usman ya ce wayo mata ta. In ji darakta, masu sauraro muna neman bunta. Nan za mu sanya ayar zancenta. Sai aka ce na biyu ga duk wanda ya ji ta. A kiyaye, a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye da babuwa gun karbar ta. Kada da babuwa ka ɗauka ka wahalta.